wallahi ga na a daidai kan layin sai ka fito. Alaikum. Ba zan kira ka. Assalamu alaikum. Barka dai mai gida. Yawwa. Allah neman taimako muke wallahi kaga tafiya ce ta haɗa mana. Wallahi ba abin da muke da shi gaba daya wanda za mu ci ma wallahi ya gagare mu ko za mu samu taimako. To bayan Allah ni ma dai sai in ce muku sai dai in ce Allah ubangiji ya taimaka a duba gaba. Saboda yanayin nan sai dai addu'a. A taimaka. Ku dai duba gaba. A taimaka malam. Bayan Allah ku yi hakuri. Je gaba za ku iya samu a gaban Allah. Ba abin da muka ci wallahi yau kwanan mu wajen kwana 3 ba mu ci da ba kenan. Ni ma fa yin wannan ke ji babana. Je kawai. Allah ya ba mu azab. Jesus. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum sana. A mata. Sannanki. Ya aiki. Lafiya lau wallahi gida. Lafiya lau. Wallahi kawai hango ka ne nace bara in zo ka dan taimaka min in dan sa data ba ni da kudin sa data ne. Ba baiwa Allah. Kamar ki a ce yanzu wai ki ba data fi sabilillah ina garin. Ai ni yanzu akan mace dan ya karar da tattalin arzikin gidan mu kaf. Ko na gadan ma sai kanki. Allah. Alquran sai da gona gadan mu. Data ce ko malaki. Ba a baki 1000 ki sa data. Data shaki? To ya isa. Kar ki samu damuwa. Ai mu in dai mata ne. Ai da ku ji kunya gwara jarin mai kare kar ki samu damuwa. La ilaha illallah kai jama'a Allah ya halitta a gunnan iye kai sai luba la ilaha illallah Allah mai iko. Assalamu alaikum mai gida mu da muka zo muka ce maka taimaka mana dan girman Allah amma yanzu ka hana mu kuɗin da zamu je mu samu mu ci abinci mu fa yunwa muke ji amma zaka ɗau kuɗi ka ba mace kai inna lillahi bawan Allah da kai muka nemi kuɗin nan a'a kai ba an gaya ma da mata su ji kunya gwara jari na ya kare gwara na sai da gidan ga'idan mu na raba wa mata kuɗin ni ban da aikin da ya wuce ba mata kuɗi kawai ku zo ku takura kai bawan Allah ku bar gurin nan an ban kira muku yan sanda ba ku ce ba ni bane ku bar gurin nan mu tafi gida kai zan kwada maka mari ban kwada mari ba Allah ya tsine ma zaka binan A dai dinga dubawa. ba za a duba ba mu da mata amana ne A dinga yi don Allah. Mata su za su halakar da masu kuɗi wallahi. Wallahi. Rono. kawai bayan Allah baran baya ba na ba mace kuɗi ni kai in ban tattalin arzikin gidanmu na ba ta baka ce ba ni bane la ilaha illallah in ba ina bu yarinya nan ba ku ce